faɗa. Biyar ko hudu. Alhaji Ado, Turji, Black, wa Alhaji Shinge. To duk ina kira gare ku mu tsaya mu bi dan yan uwan mu yancin kan. Gaska don Allah, don Annabi, don hanyar hillanci. Don nonon da mun ka sha na hillanci. Yau ko Bahaushe ya taho wajen mu ya sha nonon hillanci in mun ka roƙe zai bi hillancin. Don hanyar hillanci. Ni ba na ce a sata ba har abada. Ni ba na ce a sata ba har abada. To kowa mu tsaya tsayin daka mu bar kashe yan uwanmu da kanmu a bawa filani sata. Don Allah, ni shine roƙona. Zamfara a bawa bahilla ce sata, nan nake ƙasata. Sokoto a bawa bahilla ce sata. Katsina a bawa bahilla ce sata. Neja a bawa bahilla ce sata. Kaduna a bawa bahilla ce sata. Kebbi a bawa bahilla ce sata. Don hanyar hillanci. Don hanyar hillanci. Mu tsaya tsayin daka mu koyi aikin da wata ƙasa kai. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda ba a filani sata nan ɗaya ne. To duk wanda ya don Allah don hanyar hillanci na roƙe ku. Na koma na roƙe ku. Ku tsaya don Allah mu saita ƙasanmu. Tsakaninmu da hukuma waɗanda mai tsaya tsakaninmu da 'yan sa-kai. In 'yan sa-kai ne mun mu gane su ne mun. Amma a tsaya a wa hanyar hillanci. A wa hanyar hillanci. Ni ka talla Halilu Sububu na roƙa. Na saki wannan haifan bid'u yau ranar Talata. Yau ranar Talata ni sake shi. Don Allah don hanyar hillanci. Don hanyar hillanci. A roƙa a ba hillani a bawa hillani sata don Allah. Da gari wanda an kasan ya bi mu ya bi Allah a raga mai. Da gari wanda an kasan ya bi Allah ya bi mu mu raga mai. Kun gane? Mu tsaya mu saita abin ga don Allah don Annabi. Ni yanzu waɗanga da kaji na huɗi su nika sauraren bayanan. Bayani ta waje na ta awa bayan lati sata ni na riga na yi. Waɗanga da kun kaji na kira sunansu su nika saurare. Alhaji Ado, Alhaji Nashama, Alhaji Shingi, Dogo Gide, Gwaska, Bulas, su nika saurare. Arewacin Najeriya. Ina sauraren ku. Ku yi fatsakarwa wadda na yi. Ku turo ta gurɗinmu na hillanci, a yi wannan zama na raga ma dangi, fulaku, don Allah don Annabi. Ya ku ’yan uwanmu na faɗin Najeriya, Afirka gaba ɗai, ku saurari wannan bid'u namu. In akwai ’yan gane kuskure gare shi don Allah ku yahe mu. Ni dai kun ji roƙona a raga ma hillanci. Mu tabbata aikin mu ga inga zai koma don Allah don Annabi mu san matsayin da muke don hanyar hillanci. Kun ga abubuwan ga da ko gani duk in muka ta karewa mayan ga mun ka bar yaran gaba wani tsari ba mu san iyaka wani abun ga zai zama ba. Don ka san in kai ayyau ba kai gobe ba ko ba gaskiya ba. To don shi ne saki wannan faifan bidiyo ba wai zan kama labarai ni dai kun ji roƙona don Allah don Annabi ko da ba ai sulhun gaba na gwamnati ta take kiran mu to mu raga mahillanci da kuma waɗanda na biyu mu a zanna lahiya. Kun gane ƴan uwa na Fulani ku ne ka roƙo. Duk inga fahillaci yake na Najeriya na roƙe shi. Na koma na roƙe shi don Allah a raga mahillanci. Kuma suna na bahillacin da bai sani ba faɗin Najeriya gaba ɗaya ni ne ka talla Halilu Sububu wanda kun ji ana faɗi. Ni ne insha Allah. Mai gidan su Turji. Ni ne gani. Ku na roƙi hillanci. Duk inga bahillaci yake saurare ni. Na roƙi hillanci a raga ma bahillaci. Mu tsaya tsayin daka aikin ga iri ne za a yi shi. Malaman duk duniya ga ku kuma duk addu'ar da za ku yi, wai ta Allah kawo mana sulhu. Duk wani malami da kawo minbari aimi, ya roƙi Allah kawo sauƙin abun ga ya yi da ce, ai kaza. Don gwamnati da tana kai ƙarshen abun da yanzu ta kai. Ko sojan duniya an ka ɗauko, Allah sa kuma ya zo Rasha da Ukraine nan, Amerika kuma ya zo ta nan, Afghanistan kuma ya zo ta nan, ba a kai ƙarshen wannan abu. Don duk kashe man sai na kashe mai inda ba Bahaushe. To mu Fulani mun roƙi wannan abu. A wa hillanci, a wa tare. Waɗin Najeriya gaba ɗai, bayan jam'i ba gaba ɗai a raga ma hillanci. Mu mayan gani arewa, in yana muka ɗauki haka za a ji sauƙi. In ba mu ɗauki haka ba a jin sauƙi. Duk wanda yaro ne ya gane mai bakin uwa ne wanda ka yawa ya gama shi da wani daɗe. Don Allah don Annabi ni ka talla Halilu na ba da sanarwa ka an shi kayanka ka aje. In ko baka sallama ba ka ce mai gida ya hukuncin bindiga ya kama shi.
shin ka an shi bindiga ka aje da a bari yayi wanda a bashi wata bindiga ko da yanzu sai yaro yayi laifi sai a koyi wanda da sai yayi wanda a bashi bindiga ba shi kenan ba kina ka wannan matsalolin to da Allah mun babbiya masu bakin uwayen ga suna hada mu wakaju na muna fada ni shine roƙona wai la'akari mu nan ne a jihar Zamfara Katsina bala'in da aka hada muna saboda tunkiya abin da bai kai kawo ba mu rasa ƴan uwanmu da yawa cikin hudu din gaba wanda ba sai na bayyana ba kowa ya sani mu dai to ni dai ina roƙon fillanci abin da Allah zai kawo shi ba mai hana to abin da ya faru ya wuce